أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره الحمد لله الذي لا يخيب ورجاء الحمد لله الذي هو ثقتنا عندما تنقطع عنا الحيل الحمد لله الذي هورجاؤنا حين يسوء ظننا بأعمالنا الحمد لله الذي يكشف ضرنا عند كربنا الحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله إنا بودي وألا بيتارا موه ونن مسلاتي من البركة ألا مدر جنسلكي يقارى من إيماني يقارى من لافية kuma Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da zamu ji mu yi aiki da abin da zai amfane mu ɗan uwa musulmi alhamdulillah duk wanda Allah madaukakin sarki har ya halitto shi a duniya ya ganci yana tafiya to dole ya san cewa Allah ya riga ya san dama akwai abubuwan da zai zo ya tarar kuma akwai bukatun da za su kama shi wanda kuma Allah madaukakin sarki ya riga ya masa providing to amma kafin abin da yasa har nazo zan yi wannan karatu kamar yadda wannan aboki na yayi bayani wannan duk maganganun da zan faɗa nan maganganu ne wanda ni wasu suka faru da ni direct ba wai labari ba wasu kuma kaman nayi practicing akan wasu na gani alhamdulillahi duk duniya kowa ya san babu abin da yayi kansa kowa da kake gani kome da kake gani akwai wanda yayi sa to wanda yayi wannan abin da kake gani kai da kanka ka san babu wanda ya fi shi sanin abin da yayi to kuma babu yadda za a yi wani yayi abin sa kai baka san meye yayi ba ka zo ka ce ka fi shi ilimi akan abin da yayi yanzu in ka je ka sayi mota farko idan ka bude pigeon hole din sa inda ake sa takardu dole zaka nemi manual me amfanin manual takarda ne wanda in ba da takardan ba baka isa ka san ya zaka zauna da motar lafiya ba don duk kawai maganar da dan kwatancin da za a gaya maka to akwai wasu abubuwa a jikin motar wanda in ba ka duba takardan ba to baka isa ka san meye da meye ba kuma abin da yasa zaka duba takardan saboda ba ka so kai asarar motar kar ka je ka taba wani abu da zai zo ya zama damuwa ko kuma kar ana bukatar wani abu ka zo ba ka yi ma mota haka in ka sayi handset telefon na hannu dole shi ma akwai takardar manual zaka bude meye handset yake so meye baya so ya zaka yi charging sa awa nawa zaka yi charging sa in ka sayi layin kulo kuma dole ka je ka nemi ya ake recharge dole ka tambaya me da me ake sawa musamman in ka saba amfani da wani layi to abinda nake so fitar mana anan shine duk wani abin da kake gani a duniya akwai wanda yayi shi mu dinnan Allah madaukakin sarki shi ya halice mu kuma babu wanda ya isa ya ce ya fi Allah madaukakin sarki sanin mu to kuma Allah madaukakin sarki da ya halice mu tunda in muka duba a duk duniya abinda wani ya kera ma yana sa mishi manual saboda idan ka saya ka sanya za ka yi amfani da shi to Allah da ya halice mu ma babu yadda za a yi mu ce bai yi mana manual ba dole muna da manual kuma in ba da manual din nan ba ba za mu taba zaman lafiya ba kai in ba da manual ba mu ba za mu ma san mu su waye bane manual din mu ko mun gi ko mun so shine littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar
abin da yasa nake jami'i nake cewa littafai ai duk qur'ani yazo da su at-taura da su injila da su duka littafan annabawan ne to mu abinda muka yadda da shi in dai abin da ya shafi dan adam ne tunda yana da mahalicci to in yana so ya solve problem din sa to sai ya nemi ta ina zai yi contacting mahaliccin sa kuma mahaliccin ya fada ta ina za a yi contacting din sa shine ta littafin da ya saukar mana shine alqur'ani mai girma kuma ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fassara mana to idan muka ce sallah da azumi da zakka da aikin hajji shine kawai zamu dinga amfani da shi daga cikin qur'ani da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam to ai sai mutuna cewa in ba wai muna da lafiyan ba duk wa'annan ayyukan ba za su yiwu ba don sai kana da lafiya zaka yi su to muna so mu ce qur'ani bai zo da wa'annan ba kenan to kaga ba zai taba yiwuwa ba dan adam ma bai daurawa mota kaya sai ya tabbatar da lafiyan motar ballantana Allah madaukin sarki da ya halice mu to asalin halittar da Allah madaukin sarki ya ma dan adam kowa yana da daidai gurgudun fahimtar da Allah madaukin sarki ya bashi da kuma yanayin yadda Allah madaukin sarki ya sa zai fahimci abubuwa qur'ani mai girma wanda nace shine manual din duk wani ciwon dan adam duk wani ciwon sa ban jabu da daya ba a cikin qur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam babu yadda za a yi a ce ba zai warware su ba idan har aka ce akwai ciwon da ko misali ba za ka iya samun waraka daga alqur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ba to Allah da yace a cikin alqur'ani babu abinda ba a zo da shi ba a cikin sa to kaga maganan bata cika ba kenan to kuma kun san ba yadda za a ce maganan Allah bata cika ba Allah madaukin sarki ya ce ma farratna fil kitabi min shay babu wani abinda muka bari wanda mutane suke da bukata na rayuwarsu a cikin wannan littafin wanda bamu zo da shi ba haka malami mai tafsirul munir ya fassara wannan ayar haka malam mai safwatu tafasir ya fassara yace duk abinda dan adam yake bukata a rayuwarsa to babu abinda babu a cikin wannan alqur'ani mai girma kawai abun da yake faruwa da mu shine iya gurgudun imaninka iya gurgudun tunaninka shine zaka iya gane iya ilimin da zaka gane a cikin alqur'ani mai girma sanadin wannan maganganu da nake yi na kaman abin da ya shafi lafiya rashin lafiya ne ba inda ba a zaga da ni ba ba in thesis inda ba a yi min ba manya-manyan asibiti na garin nan babu inda ban je ba kuma babu abin da aka iya ganewa a jikina har Allah ya taimake ni na je akwai mai gidana tura ni na tafi ta ƙasa mitin da na je mitin lokacin da abin da aka iya bani ina shan wasu ƙwayoyi guda tara a rana kullum da na je a hotel din da nake za mu yi mitin kafin mu shiga conference inda za a yi mitin sai suka ga na ciro ƙwayoyi zan sha so larabawan suka ce wannan me za ka sha na ce musu ai magani ne ina da problem kaza sai suka ce a kakka sha wannan ai wannan za su iya sanadin ka na ce a na ce to an ce in ban sha wannan ba to zan mutu sai suka ce a ka bari za mu kai ka bari mu ma wani magana zai haɗa ka da doktan shi Allah ya taimake ni a cikin gwaje-gwaje da na yi akwai wani gwaji guda ɗaya shi kaɗai ma 600,000 aka kashe sai da aka ɗebi nama na nan aka tafi da shi aka yi sati biyu tukuna kafin aka dawo da shi to tun da na ji za a bani zan je ganin dokto ai me ya rage kuma sai na ce to bari in shiga sama na shiga na buɗe jakana na ɗauki duk gwaje-gwaje da na yi na asibiti ina da su sun kai haka
na dauka muka je aka mun hanya na shiga wajen likita ina shiga na zauna gaban shi muka gaisa da shi yace mun me yake damun ka sai na cire takaddun nan na goje-goje sai na mika sai yace me wannan sai nace ai goje-goje da nayi asibiti sai ya dauka kawai ya fara yakawa sai yace doctor subhanallah yace a yace ka gaya mun abinda kake ji ba wai abinda aka rubuta maka yace kana tafiya tare da jikinka so tun daga ka gani ga jikinka me sai ka bani wasu takaddu sai yace shi baya amfani da wayannan takaddu sai nace mishi to da me kake amfani doctor sai yace a yace ya dauki wasu abubuwa yace wannan abun ka ga na sai shi byron nan me wannan manual din byron ne wannan manual din kaza ne wannan manual din kaza ne yace sai ce to kai ma kana da manual nace mishi manual kuma yace eh kana da shi nace me manual din ka sai ce a waye halice ka nace Allah ne halice sai ce sannan daga Allah kuma sai waye sai nace sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to haka kawai annabi ya zo yayi tabi me Allah ya aika annabi da shi shikenan nace alqur'ani bai girma sai ce to kana ganin qur'ani bai san zaka yi rashin lafiya ba ko kuma da Allah ya ce qur'ani akwai waraka a ciki maganan ba haka take ba ko kuma meye tunanin ka sai nayi shiru sai nace to doctor ni dai wannan test din a taimaka kar a yaga su bari dai a bani sun aje sai ce a to kawo gashi nan ka aje sai ce to doctor ya zama sai ce ni ina amfani da abin da kake ji ka gaya mun me kake ji a cikin ka ba wai kai ne zaka gaya mun ga rashin lafiyar ka ba doctor shi ya kamata ya gane rashin lafiyar ka ba kai zaka mun kana gaya mun ba na fara magana ina ga na fara mishi sharhi ne kawai ban ma shiga bayani ba sai ce ya gane eh bari za a baka magani kaza nace doctor ai ban ma gaya maka asalin ma matsala na ba ma tukuna sai ce bayani kake so ko kuma a baka magani sai nace eh to da an bar ni nayi duka da yafi sai ce to ai mutane suna jira mu ba ma bata lokaci ana ka gaya mun kana jin ka shikenan nace to shikenan sai na tashi sai ce to zaka rubuta zaka biya ka ga ya rubuta ka je ka biya shikenan na tashi dai sai ya ga diddiki na ya sanyi kamar zan fita suke tal me sunan ka nace Adam yace ya Adam yalla ijlis zauna yace na ka mun baka yadda da abin da nake gaya maka ba bari in gaya maka mai ciwukan da kai ne sai bari in gaya maka abin da yake ji a jikinsa yace ka ga na daya in ka zo wani lokaci kamar zaka ci abinci kafin ka ga abinci kamar zaka cinye kanka kana gani ka fara cin noma da ya biyu zai ka ji ya ishe ka wani lokaci ma sai kai amai sai nace mishi wallahi haka dai doctor sai ce na biyu kuma baka iya in ka zauna ka dade hayyar zaman da zaka yi cinye ka minti 30 in ka wuce zaka fara jin cikin ka ya fara kumburi musamman wuyanka sai nace doctor wallahi haka ne sai ce zai kara nace a ai na yarda yanzu shikenan ni ba sai an ci gaba da yabo ba kawai a bani magani nace to amma ya maganin zai zama sai yace eh abinda zamu maka shine zamu yi resetting system ɗinka nace resetting kaman handset sai yace eh resetting zamu amma ka je kai dai kawai ka sa ido amma mu yadda muke a nan fa kai ne alƙali kuma ba mu aiki da wani injin kwata-kwata kai dai zamu baka magani kai zaka je ka sha kuma kai ne zaka zama alƙali ka zo ka gaya mana in ka ji dadi ka gaya mana in baka ji dadi ba ma ka gaya mana kuma ba sai mun gwada to alhamdulillah abin da yasa nake mana wannan shimfiɗa saboda duk abin da mutum zai yi shimfiɗa ya faɗi dalili to ni khairu dalil ne akan abin da nayi rayuwa akai na gani ne to daga nan ba naje aka fara process na bada magani sai ga mutane suna hira a kawo mutum ya ce ai wallahi da naje last week na zo a kaza na sha shayi na ji dadi na yi mai shikenan sai na ta na tambaye shi pharmacist din nace mishi wai ni kan magani mai da mai kuke bayar nace komai da komai muke bayarwa a nan yace mutuwa ne kawai ba ma magani ta nace da tsufa suka ce a har da tsufa ma akwai magani ta ce akwai magani tsufa suka ce a to me ake kiran tsufa abinda ake kiran tsufa shine a ce zuciyanka ya tara dotti bai aiki yadda ya kamata ko hantanka ya tara dotti bai aiki yadda ya kamata ya kamata ko kidninka bai function yadda ya kamata amma in dai zaka rayu da ilimi
to tsufan da zaka yi ba zaka yi tsufan kwatance wanda zaka zama kaya ba to alhamdulillah daga nan naje fara shan magani cikin ikon Allah ina tuna las asibitin da da aka kai ni aka yi mun thesis ake gaba zan yi rai ba naje wurin yanzu ya kai so biyar har ana referring patient ace aje ran da na fara zuwa ga wani tura ne naje duba patient da na gaya ma wancan cewa ni ne bai yadda ba sai da ya dauki file dina ya je ya duba tukuna ya fitar ya gani din ne so abu ya dinga ba mutane mamaki alhamdulillah wannan qur'ani da muke gani ba karamin waraka bane kuma duk abin da dan adam zai yi a rayuwarsa daga ran da ya daina aiki da hankalinsa in dai a jikinsa ne to daga ranar ya zama kaman mota ko kaman wani mashin daban saboda su ne ba su da kokolwa amma kai Allah ya riga ya gama maka gata shi yasa a cikin alqur'ani Allah madaukakin sarki yayyabi halittar da yama dan adam yace wa laqad karramna bani adam haqiqa mun karrama bani adam da kake ganin nan mun karrama shi menene bambancin mu da wasu halittu me yasa muka yi daraja hankali to duk abin da dan adam zai yi a jikinsa ran da bai yi aiki da hankali ba to mun muna ga daga nan yayi aiki da ya wuce hankali aikin da ya wuce hankali kuma to sai mu ce an samu bata a ciki to alhamdulillah sai mu duba halitta Allah madaukakin sarki me farko ma abin da ya halitta a cikin dan adam tukuna a research da muka yi muka duba Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhan nas ya ku mutane in kuntum fi raibin min al-ba'th in kun kasance kuna kokonto cewa za mu ƙara tada ku bayan kun mutu fa inna khalaqnakum min turab mu ne muka halicce ku daga ƙasa first stage kenan summa min nutfati daga ƙasan nan kuma sai kuka koma digon mani summa min adaqati sai kuka zama gudan jini summa min mudghati sannan sai kuka koma gudan tsoka to menene gudan tsoka don gudan tsokan nan ita ce take yi ta tashi har ta zama mutum yadda kasan ake shuka a shuka masara masara ai kwaya da yake shuka ita ce kuma za ta tashi ta yi kara ta yi su ganyayyaki ta yi gemu ta yi kome kuma ta fitar da kome da kome da ake so kwaya daya to wannan gudan tsoka da Allah madaukakin sarki ya faɗa annabi sallallahu alaihi wa sallam da muka zo muna nazari sai muka ga to ya zamu yi mu gane gudan tsokan nan tunda dai duk research da ake yi su computer su bai ba wanda ya taba ce mana gudan tsokan nan shine kaza sai muka ce to ya kamata mu gane gudan tsokan nan shine me sai muka duba a cikin dan adam wani abu ne wanda yake shine oga irin shi yake ba da command duk abin da zaka yi in ba da shi ba in ba shi yace maka kai ba zaka yi ba ko laifi kai in aka kama ka aka kai ka wani wuri shi zaka daura wa laifi sai muka ga zuciya ne sannan sai muka zo muka bincika muka ce to tunda Allah ya ce mudghatan to ya zamu yi mu tabbatar wa da mutane mudghan nan shine zuciya sai muka koma hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa ala inna fil jasadi mudgha kusaurara a cikin jiki akwai wata gudar tsoka idha salahat idan ta yi kyau salaha al jasadu kullu dukkan gangan jiki ya yi kyau wa idha fasadat idan ta lalace fasadal jasadu kullu dukkan gangan jiki ya lalace sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya san kowa zai bude kunne ya ji menene sai ya ce ala ku saurara wa hiya al qalb ita ce zuciya can an ce mudgha Allah madaukakin sarki ya faɗa nan annabi ya ce mudgha kuma ya ce wa hiya al qalb kaga ne abu yayi connecting
to wannan zuciya da muke gani jama'a shine farko halitta to da muka zo muka duba akwai wani natural science page da muka zo muka duba muka ga su ma yadda suka yi bayani basu ce zuciya bane saboda me saboda basu isa su ce zuciya bane don da sun ce mana zuciya ne zamu ce meye dalilin su amma yadda suka yi describing gaba daya sai muka ga sun yi describing zuciya amma kuma su basu fito suka ce zuciya bane don da yawa mun samu likitoci manya-manya daga kasan waje ma in suka zo tambaya da yawanci muke fara musu kenan to tunda computer tana ganin yanayin halittar dan adam da meye da meye menene wani ya ake halittar dan adam to sai muka zo muka duba wannan gudan maniyi idan ya zo ya shiga daga nan zai tafi akwai inda ake wani wuri da ake cewa ovarian in ya je ya zauna misali zai zama daga nan ya fitar da kwai kwan na mace guda daya sai ya gangara ya bi ta abinda suke kira wata jijiya wai fallopian tube ko in ya bi ya je wurin zai tsaya sai ya jira ƴaƴan maniyyi da za su zo daga nan ne ƴaƴan maniyyi in suka shiga su ne sai su zo sai su penetrate sai su shiga suna shiga daga nan zai gangara sai ya shiga cikin mahaifa ya shiga cikin mahaifa ya zama gudan jini daga nan sai ya transfer yana zamanto gudan tsoka daga nan ake samu circulatory system yana zama gudan tsoka daga nan kuma za ku ga jijiya ta fito ta haɗu ta inda abubuwa suke shiga suke fita saboda abinda suke shiga suke fita su ne suke ƙara girma su sa shi yayi ta girma yayi ta girma har ya zo ya zama dan adam da ikon Allah shi yasa sai muka duba wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam the same thing a wannan hadisi muka ce da nazo muka fara jinya da doctor da muna magana sai ya ce mun annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudghah ku saurara akwai wata gudan tsoka a jiki idan ta yi kyau gangan jiki ya yi kyau idan ta lalace gangan jiki ya lalace ku saurara ita ce zuciya sai ya ce mu ya adam ka san me annabi yake nufi a nan based on tajriba da nake da shi practicing da na dinga yin ciya ji abin da annabi yake nufi shine lafiya duk wani ciwon dan adam idan aka inganta zuciyarsa ta samu lafiya to gaba ɗaya jikinsa ma ya samu lafiya saboda warakar zuciya shine warakar jiki shi yasa kaga Allah madaukakin sarki in yana bayani yakan raba ka da zuciya kai da kanka yakan ce karka bi abinda zuciyarka take karanta maka to kaga an nuna zuciyar ita ce kai ba ka in ba zuciya amma ita zuciyar Allah yana magana da ita ko ba ka nan yana gaya maka yadda za ka yi da ita to shi yasa duk abinda mutum zai yi wannan zuciyarsa idan ta samu lafiya to gaba ɗaya ya samu lafiya me yasa muke cewa salah da Allah madaukakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa me yasa muka ce salah din nan shine inganta zuciya samun lafiyar zuciya sai muka duba wasu za su ce dole ai ka kawo mana wanda za ka yi compare mu gane menene inganta zuciya da salah din da ake nufi shine kaman maganan lafiya ko inganta sai muka koma a cikin suratul maryam muka karanta tarihin annabi zakariya lokacin da yazo yana yin roƙon Allah madaukakin sarki yake cewa kasusuwa na sun tsufa na tsufa ga furfura ta ko ina ya Allah ina son ka bani magaji daga gurinka ko shine Allah madaukakin sarki a cikin harin shi ma yake cewa wa kana timrati akhira mata na ta kasance wato ta shiga shekarun da ba za ta haihu ba ta al'ada ba ta komai to da muka gangara sai muka je suratul anbiya Allah madaukakin sarki yace wa zakariya ka tuna musu labarin annabi zakariya iz nada rabbahu ya yi kira ubangijinsa rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin sai ne Allah yace fastajabna lahu sai muka amsa masa wa wahabna lahu yahya
muka bashi annabi Yahya sai ce wa aslahna lahu zawja sai muka inganta masa matansa kaga ba za ka ce dama ba ta sallah ba tunda a tarihi a karatun ba a kawo magana sallah ko azumi ko zakka ko wani abu ba an kawo ba ta haihuwa saboda shekarun ta ya wuce sai Allah ya ce wa aslahna lahu zawja muka inganta masa matansa to ita zuciya idan ta inganta to gangan jiki ya inganta idan ta lalace gangan jiki ya lalace shine annabi yace ku saurara ita ce zuciya to duk jinyan da muke yi a wurin mu ba ruwan mu da ciwon kowani dan adam abinda yake da ruwan mu shine mu dubi zuciyanka yaya take functioning yaya take aiki shi yasa in kuka yi tunani da ka je asibiti farko abinda suke maka za su dauki wannan abun ne su manna maka aina a zuciya farko shi za a fara manna maka ace bari a dauki reading din zuciyarka a dauki heartbeat dinka kaza kaza ina fata kowa yana fahimta maganar nan bayan wannan kuma idan mutum ya zo kamar irin yana lacking oxygen ko kuma irin numfashi da bai tafiya daidai ina ake bawa pressure zuciya za a taru ana dannawa to kun ga wannan duka tasdiqan lima qala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam to wannan zuciya jama'a ita ce matattaran komai da komai ita ce command da dan adam yake gani to amma yaya za a yi mu inganta zuciyar mu a jikin dan adam abokiyar aikin zuciya wanda in bata samu ba za ta baka matsala jini ne kawai saboda ita tana jiddin da jini ne kawai to duk lokacin da dan adam bai yi generating jinin sa ta yadda ya kamata ba to zuciya kuma ba za ta iya circulating din shi yadda ya kamata ba ya za kai ka samu jini mai kyau akwai inda muka yi losing babban losing inda muka manta Allah madaukakin sarki ya ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy mun sanya dukkan wani abu mai rai ko daga ruwa haka ne to me ke faruwa da sannan Allah madaukakin sarki ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira lalle ubangijinka mai yelwan gafara ne huwa a'lamu bikum shine yafi kowa sani da hala da ku kenan sanin ku in ansha'akum min al-ard yayin da ya fitar da ku daga ƙasa ya halice ku daga ƙasa ina fatan muna fahimtar wannan sannan yace huwa alladhi khalaqakum min turab shine ya halice ku daga ƙasa turbaya haka ne kai ka san daga ƙasa daga turbaya aka halice ka sai Allah madaukakin sarki yace wa anzalna minas sama'i ma'an biqadari mun saukar muku da ruwa daga sama daidai gurgudun bukatan sai ce bi fa askannahu fil ard muka ajiye muku ruwan a cikin ƙasa ina fatan muna daukar wannan kai an halice ka daga me daga ƙasa Allah ya ce ya saukar da ruwan sama daga sama ya ajiye maka shi a cikin ƙasa kai ma kuma kana rayuwa daga ƙasa to tambayar da nake da shi yanzu me yasa yau in ka ɗebi ruwan rijiya direct ka sha ciwo zai kama ka kai baka taɓa tambayar kanka ba tunda dai Allah ya ce minha khalaqnakum daga ƙasar nan muka halice ku sa'annan yace ya saukar da ruwa daga sama ya ajiye muku shi a cikin ƙasa sa'annan kai ma ya ajiye ka a ƙasar baka taɓa tambayan kanka ba me yasa yau aka hana ni shan ruwan rijiya me yasa yau aka hana ni shan ruwan sama baldaba ba me yasa yau aka hana ni shan ruwan rafi